A yau zan nuna muku yadda za ku haɗa man leɓe ne, kuma guda biyu za mu yi. Da fari za a tanadi zuma, sai a tanadi robobin da za a zuba, abin busar da gashi, kwanon da za a yi haɗin a ciki, jambaki, vaseline, sai kuma man kaɗai. To idan za a yi moisturizer shi za mu fara da fari, za a ibi ne man kaɗanya rabin cokali, sai a ibi vaseline rabin cokali, sai a sa a cikin ainihin wannan kwano, sannan sai a ɗauko abin da yake busar da gashi, sai a kunna inda yake ba da ɗumi, sai a yi amfani da shi wajen narkar da man. Idan za a yi wannan man ba a ɗora akan wuta kai tsaye, saboda zafin wuta zai iya kashe sinadaran da suke ciki, shi yasa ake amfani da hand dryer. Idan ba a da shi za a yi amfani da microwave ko kuma a yi amfani da double boiler. Double boiler shine wanda muka yi amfani da shi lokacin da muka haɗa mai na gyaran jiki da gashi a lokacin hunturu. Idan ba a ga bidiyon ba sai a duba inda bidiyon suke, za a ga bidiyon yana nan, ko kuma kawai a duba ƙasan wannan bidiyon za a ga inda na ajiye link ɗin shi, wato a cikin description box. To bayan ya narke, abinda za a yi sai a ebo zuma misalin rabin cokali, sai a saka a ciki shi ma, sannan sai a ci gaba da juyawa. To bayan an gama ya haɗu, sai a ɗauko ainihin robar da ake so a ajiye a ciki, sai a juye a ciki, sannan sai a ajiye a bari ya huce. Da ya huce za a ga ya daskare. Don kuma ana sauri za a iya sakawa a cikin fridge ko freezer kai tsaye, nan da nan zai daskare. To bayan wannan sai kuma ɗayan wanda za mu yi. To shi wannan za a yi shi ne wanda za a dinga shafawa kawai a baki. In an tashi shi ma za a yi man kaɗanya misalin rabin cokali, vaseline rabin cokali, shi ma sai amfani da hand dryer sai a narka shi. Kar a manta a duba ƙasan bidiyon nan, akwai link ɗin da na ajiye inda za a yi amfani da double boiler wajen narkawa idan ba a da hand dryer. To bayan an gama narkawa, abinda za a yi sai a ɗauko jambaki. Ɗauko jambakin sai a ibi kaɗan sai a sa a cikin kwano. To ni ina ajiye ragowar robobin jambaki ne, saboda ba na so na zubar da shi haka kawai, saboda ba a rasa jambaki a ciki. Kun ga da na sa ɗan ainihin abin da ake shafa wet lips, zan ebo ɗan kaɗan ake da buƙata saboda kawai ɗan ba da kala. To sai a sa a cikin wannan haɗi, sai shi ma a juya shi, tunda yana da ɗumi, abin nan da na za a ga shi ma ya narke. To bayan an haɗe shi gaba ɗaya, haɗe jikinsa, sai shi ma ɗauko robar da ake so a zuba a ciki, sai a ainihin juye wannan mai da muka yi, sai a ajiye a bari ya huce, ko kuma shi ma a saka shi cikin freezer sai ya daskare nan da nan. To wannan mai za a iya shafa shi duk sanda ake da buƙata. Shi kuma wancan moisturizer yana da kyau idan za a kwanta bacci sai a shafa shi, domin a samu kasance leɓe kasance da laushi da toshi a koda yaushe. To shikenan, nagode, sai mu sake haɗuwa a cikin wani bidiyon.